ɗauko ma har ta karatun addini. Ai karatun addini inda Allah ya taimake mu Hausawa da malaman zauri Allah ya saka musu da alkhairi. Amin amin. Da suka yi ta kokari wajen zaƙulo fassarorin kalmomi na littattafan addini ya zama ma al'adar mu ma ta yadda ko da malamin addini ba zai iya yin bayani da larabci ba inda zai iya kasan iya karantuwa ka fassara daban yin conversation ka yi wato tattauna da harshen shi ma daban. Akwai malaman zaure da na sani da yawa ba za su iya tattaunawa da harshen larabci ba amma duk littafin da ka kawo a gabansu za su karanta su fassara ma. To mu al'ummu ta yadda wannan malami ne kuma zai iya yin fatawa zai iya abubuwa da yawa zai iya limanci amma a bangaren turanci ba haka bane. Mu a bangaren boko sai muka ce a'a ko za ka karanta ka fassara mu ba mu yadda kana da ilimi ba sai in ka iya turanci kuma in ka iya turancin ma sai in ba ka yin kuskure a turancin saboda akwai wani abu kamar mu a jami'a idan ka zo ɗaliban jami'a kana cikin magana da turanci in kai kuskure ɗaya aka yi rashin sa'a ka sake na biyu tsautsayi ya sa ka sake na uku to wani ba zai ƙara sauraron ka ba ma fa saboda kana yin kana grammatical errors shi a tunaninsa in dai kana wannan yin kuskuren a turanci to duk ilimin da kake da shi ba shi da amfani to daga nan ma zai daina sauraron ka kawai kai in ka shigo da kikin malami ya shigo a sa maka sunaye kala kala saboda me sama kana yin kuskure a yaren da ba na mahaifiyarka ba da haka wannan sai ya sa shamaki tsakanin ɗalibai da fahimtar ilimi da haka shi ma malamin in ya zo kokawa yake karye kuskure da haka zai ta kalan kalmomi ne wanda in ya kawo su ma wata ilma ɗaliban ba su ma san fassararsu ba saboda a nan ne za su fara girmama shi ya kawo musu kalmomin da ba su san fassararsu ba. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.